Ramadan watan girma gashi yanzu ya dawo, mu yawaitin ibada a cikin akwai lada. Ramadan watan girma gashi yanzu ya dawo, mu yawaitin ibada a cikin akwai lada. Sarkina shi ne nake yi wa roƙo domin ya share kukana. Ƙara yin salatin nan Allah ga Rasul bawanka, shi dai muradin mu samsam ba ya so biyo kuka. Watan azumi gashi yanzu ya dawo, Ramadan wata na ibada ne rayuwar mu ta kawo. Ramadan watan girma gashi yanzu ya dawo, biyoyin ibada a cikin akwai lada. Ga wata mai girma, wata mai cike da alfarma, to yan uwa na musulmi kowa sai ya dage hidima. Shi watan azumi a ciki aka saukar da Qur'ani, miyayi kan alkai manzon maka yi nuni. Ga watan azumi ya zo, jama'a mu bar sabo, mu yawaita yin kyauta sadaka lahira mu tattara mu. Ramadan watan girma gashi yanzu ya dawo, mu yawaita yin ibada a cikin akwai lada. Rabi ya yi umarni na aljannadu a buɗe su. Babu shaidani balle dinga maƙeta a cikin watan Ramadan, to yan uwana a sassauta. Ka ciyar da koda da bila ba a raina Allah kai ne, in ka yi domin Allah to ya zamo jari. Ramadan watan girma gashi yanzu ya dawo, biyoyin ibada a cikin akwai lada. A ci tausayi na marayu a tana su ma yaya ne, mai shi ya mamar shi wannan halin musulmai ne. Yan kasuwa a yi rangwame kaya a sassauto, a cikin hakan kwai lada mai girma babu ko kwanto. Allah ya samu dace a cikin watan Ramadana, Allah ya karbi ibadunmu ni kun ji fatana. Ramadan watan girma gashi yanzu ya dawo, yawaitin ibada a cikin akwai lada. Ramadan watan girma
shi ziyara